Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Sunana Zainab. Sannu ko? Sai dai ban gane ki ba gaskiya. Ba lalle ne ka gane ni ba. To bari ki jin ga miki wani abu. Salim dan uwana ne kuma amini na ne. Kake tunanin cewar wannan abin da kike gaya min zai haɗa da shi. Da Allah please kake kare mu irin wannan abu. Ba na so. Oopsie. Don't you know I have a lot of evidence? Taimaka maka nake fa. Amma za ka gane. Ka so abin da kake gode ya zuciya. Burin raina. Ka same abin da kake adanawa zuciya. Burin raina. Sunana Zainab a cikin Burin Raina. Na fito wacce ke bibiyar Salim, wato wanda muke aiki da shi a studio ɗaya kuma baya suna. Inda za mu baku duk wani abubuwan da kuke bukata a ciki, ba fannin so ba fannin kiyayya ba fannin kuma komai ma ya kunsa. Da ke asaban fina-finai da suka kunshi soyayya kullum, which is real, kuma ya zamto dai kullum muna ganin so kuma a fili ba haka yake ba. So mun zo muku da sabon labari wanda ya kunshi gefen so kana so ba a son ka, sannan son wani dai ƙoshin wahala, sannan dai da gefe dai daban-daban, cin amana da wasu abubuwa kala-kala dai. So mun zo muku waka kuma mun samo muku in kawo muku wani canji a waƙoƙi, saboda ana waka ne akan abu daya kai ta gani. To wannan in ku fara gani ba za ku so ku daina ba. Kasance tare da ni da kowa ma.